Arewa gida ne mai albarka, amma rashin tsafta yana zama barazana ga lafiyarmu. Tsaftace gidaje da unguwanni shine matakin farko na ƙara kanmu daga cututtuka. Zubar da shara cikin magudanar ruwa yana haifar da ambaliya da gurbacewar muhalli. Sharar da ba a rufe ba na janyo sauro, ƙwari da cututtuka masu saurin yaduwa. Matasa suna da rawar gani, tsafta na buƙatar haɗin kai ba mutum ɗaya ba. Tsaftace gida yana ƙara iyalai daga zazzabin cizon sauro da sauran cututtuka. Rufe abinci yana hana ƙwari da gurbata abinci wanda ke haddasa ciwon ciki. Yara su ma suna buƙatar koyon tsaftar jiki domin ƙara kansu daga cututtuka. Tsaftace magudanar ruwa da kawar da shara akai-akai yana rage kamuwa da malariya da kwalara. Idan muka tsaftace muhalli yau, za mu gina arewa mai lafiya da haske a gobe. Wannan saƙo ne daga Shamsu Ayyuba Gangara.